To a labaran nishaɗin namu na yau, alhamdulillah, jarumar masana'antar Kannywood Maryam Yahaya ta samu lafiya. Idan dai za ku iya tunawa, sama da watanni 5 kenan jarumar na fama da rashin lafiya, inda jinyar ta zo da cece-kuce mai tarin yawa, inda wasu ke zargin cewa an yi tsafi da jarumar ne, wasu kuma na zargin cututtuka daban-daban akan jarumar, wanda har ya kai ga gidan jaridar BBC Hausa ta yi hira da jarumar don jin hakikanin abin da ke damunta daga bakinta, inda ta bayyana typhoid da malaria ne ke damunta. A ƙarshe dai abokiyar aikin ta jaruma Hadiza Gabon kimanin wata ɗaya baya aka bayyana ta ɗauke ta zuwa garin Abuja domin yi mata magani. Kuma duk tsawon wannan lokaci jarumar bata taɓa wallafa wani abu a shafinta ba wanda ya shafi jinyar da ma sauran bangarori na rayuwarta. Kwatsam sai a daren yau aka ga jarumar ta wallafa wasu sabbin hotuna ita da kaninta tare da yin hamdala akan samun saukin nata. Sai dai kuma kamannin jarumar sun sauya sosai matuƙa a wannan lokaci. Da fatan Allah ya ƙara mata lafiya. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishadi.